alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin darasi na biyu a Photoshop. Za mu yi bayanin yadda ake sa fulawoyi da taurari ko in ce haske a bayanka. Don haka ku biyo ni cikin wannan darasi don ganin yadda za ka sa. Farko dai za mu je mu ɗauko fayil na fulawoyinmu, don haka za mu duba su a nan. Already muna da su. Za ka shigo cikin abin nan ɗinka, kwamfutar ka, in kana da su sai ka dudduba ka yi, in kuma ba ka da su sai ka je ka nemo PNG ka ɗauko ka yi downloading ka zo ka sassa. To yanzu dai ni ina da su, don haka zan yi amfani da da zarar na buɗe shi ya buɗe, to ga shi nan ya zo shi nan. Don haka zan yi amfani da fulawoyin da suke ciki wajen ƙayata hotona. To don haka zan gwada ɗaukan wasu daga cikin fulawoyi a nan wuri. Ga su nan kala daban-daban, sai wanda na so zan ɗauka na yi amfani da shi. To a ciki dai zan yi gwada amfani da wannan. Yanda muka yi wancan na ce muku dama za a yi left click, sai a ɗauke shi sai a kai shi kan ainihin hoton da ake so a sa, sai a ɗauka. Misali kamar haka, muna so mu ijiye shi a nan, sai mu buɗa shi, sai mu sa shi daidai yanda ya kamata mu ijiye shi wajen yanda zai mana ado a wurin. Sai mu ɗan bubbuɗa shi yanda in muka ajiye shi zai mana ado. To sai mu bar shi haka. Kun gani yanda wurin ya kasance, sai ya ɗan ƙara haske, ɗan ƙara kyau. To haka za ka yi da ta yi har ka ga hoton naka yayi kyau. Ni da yake duka ina da hotunan abubuwan, to zan yi amfani da su. In kai kuma baka da su sai ka je ka online ka ɗauko ka sassa. To amma dai kawai nan tutorial ne na yanda za ka yi su. Ga shi nan kawai sai dai kai ta ɗaukowa kana jerawa duk wanda kake so. Ka ga dai wannan kamar dama a wurin take, tauraro wannan da muka sa. To haka za ka yi ta yi, insha Allah za ka ga abubuwanka sun zama normal, yayi kyau. Sannan za ka iya yin rubutu kala daban-daban da sauransu. Ciki ma duka ga fulawoyi nan, duka za ka ga ana ta ɗan abin da in kuka je shagon hoto. To duka dai a nan ɗin za ka haɗa abubuwanka, kuma in kana so ka yi shagon hoto su wanke maka kayanka. Duka dai abun ba wani wahala gare shi ba. Da zarar ka gaggama abinka yayi kyau, shi kenan sai ka ɗora shi yanar gizo-gizo. 'Yan matanka su kalla, su yi liking ko su share, su subscribing da dai sauransu. Yawwa, su comment. Ka san da zarar budurwarka ta hango sai ta ga kai wannan gayan fa yayi kyau. To shi kenan sai ka ga ana ta yin share, ana liking. To kaga ana ta kin ga ƙawata abin da ya ɗora kuwa, ko kuma ka ji yana kin ga abin da kun ga abin da yarinya ta ɗora kuwa, ai ta yi kyau sosai. To duka wannan abubuwan za ka zo ka ɗan ɗaɗɗora, sa su ɗan yi kyau, fantastic. Yawwa, ta ɗorawa kana ganin su suna kyau, suka ɗan yi hiding ɗinsu da sauransu. Wannan ba zai shiga ba, haka za mu goge shi. To shi dai duka wannan darasin ba nisa zai ba, saboda dama in kana da abubuwan ne za ka yi, in kuma baka da su shi kenan sai a ɗauko abu kai. To duka dai a nan za mu tsaya da wannan darasin, sai darasi na gaba ma yi akan wani abu, insha Allah.
ku ci gaba da kasancewa da ni. Suna na Aliyu Idris. Ku subscribing, ku liking, ku share na domin samun irin wayannan abubuwa da dama. In kana son abubuwan ma kuma wayannan su PNGs ɗin za ka iya zuwa website ɗina ka sako da shi insha Allah. Sai an jima. Can minti huɗu.